Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin kashe naira biliyan 500 domin raba 'yan Najeriya saboda rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. A biyo mu don jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike majalisar wakilai wasiƙa yana neman ta sahale masa ya kashe naira biliyan 500 domin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin cire tallafin man fetur. Tinubu dai yana neman majalisar ta yi wa kasafin shekara ta 2023 kwaskwarima ne domin ta saka bukatar kashe kudin a ciki. Kakakin majalisar Tajuddin Abbas ne ya karanta wasikar shugaban a gaban majalisar ranar Laraba nan. Ya ce daukar matakin ya zama wajibi domin a ba gwamnati damar samar da abubuwan da za su rage wa jama'a radadin janye tallafin man. Wasikar ta ce shi shugaban kasan ya rubuto ne yana roƙon a yi wa kasafin shekara ta 2023 kwaskwarima. Hakan ya zama wajibi saboda a lalubo hanyoyin samarwa da 'yan Najeriya rage radadin cire tallafin man fetur din da suka yi. Shugaban kuma ya buƙaci 'yan majalisar su ba buƙatar tasa kulawa ta gaggawa domin ba gwamnatin tasa damar samarwa 'yan Najeriya hanyoyin rage radadin. Bayan karanta wasikar ne Abbas ya ce a ranar Alhamis wannan da muke ciki majalisar za ta fara zama domin duba buƙatar ta shugaban ƙasa Tinubu. Ko da yake dai wasu daga cikin 'yan Najeriya na faɗin cewa wannan da yawayen a ci ne, to koma dai menene, muna dai fatan hakan ya zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Kar da ya sha'afa ana sauraron wannan labarai ne daga tashar mu ta ARA Digital, da fatan za a yi subscribing wannan channel ɗin tamu kuma a danna mana ƙararrawa domin samun wasu labaran da dumadumin su